ga uban gidan malam ture mahadi ina malam ture an saki sayyadi jagora mahadi ina malam ture mahadi da isa yaushe ne bayyanar jamalin albadari ga ummazinatu ga malam alzakzaki sharafuddini sanni sadaukin jagora babban maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne in ji sadaukin jagora barka da sauka ibrahim baban muhammad babanmu sanni sadaukin jagora wanka har sarki allah ya haska kama na kirjinmu sanni sadaukin jagora zalimai sun sha kunya dudai da sun zalunce mu sanni sadaukin jagora sun kai hari a gidan sayyid sun nuna shi mai laifi ne baba sadaukin jagora ga umma zinata ga malam alzakzaki sharafuddini sanni sadaukin jagora babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne in ji sadaukin jagora zami rawa zami juyi jagora yau ya san yanci sanni sadaukin jagora kowa da kowa na murna an da shi bacin hanci sanni sadaukin jagora mara gaskiya aka yin beli sisi da laifin menene baba sadaukin jagora ga umma zinata ga malam alzakzaki sharafuddini sanni sadaukin jagora babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne in ji sadaukin jagora cewa ga arjaraba ce mai ikilasi shi ɗai ke riba sanni sadaukin jagora wasu sun nasara a gurin Allah wasu sun ka ɗauka ri'o ba sanni sadaukin jagora mai ikilasi mai nutsuwa shi ba ya zazzar baro ba sanni sadaukin jagora an bayyana mana kun boye wai ko na ɗinku da lauje ne ku saki zancen jagora ga umma zinata ga malam alzakzaki sharafuddini sanni sadaukin jagora babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne in ji sadaukin jagora sako jawabin jagora da ya yi idan ba tsoro ba sanni sadaukin jagora ba editin karfi gyara don zaki ba yaki ba sanni sadaukin jagora nukun da kuke lamarin bai zo da yanda kuke so ba sanni sadaukin jagora daɗewa hausawa sun ce mana wana ai bayawa ne gana sadaukin jagora ga umma zinata ga malam alzakzaki sharafuddini sanni sadaukin jagora babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne in ji sadaukin jagora mai juriya sarkin haƙuri alzakzaki kai ne namu sanni sadaukin jagora kayi wa kowa adalci ya sayyidi ya allamu sanni sadaukin jagora rogalin likimo sunan da yahudu sun ka kiraye mu sanni sadaukin jagora sun kasa su sun ka raba kuma sun ka ce malam kai ne sannu sadaukin jagora ga umma zinata ga malam alzakzaki sharafuddini sannu sadaukin jagora babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne in ji sadaukin jagora maganar gyaɗa maganar tuta sauran turare mun gane sanni sadaukin jagora in so kake ka ci ɓaure ci amma cikin ka da kaddo ne
rawani wani domo ne ga na sadaukin jagora. Ga umma zinata ga malam Allah zanga zage sharafuddin ne. Sannu sadaukin jagora. Babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne. In ji sadaukin jagora. Abu zaki ka aje Hamza ka taho da shi in ji jagora. Sannu sadaukin jagora. Yi istighfar da Hamza da kai da waɗanda kun kai wa gora. Sannu sadaukin jagora. Dan zaki baya kora dan si da haidar karrara. Sannu sadaukin jagora. An ba ku dai kari oba kun kwayin haka horo ne ku bi sadaukin jagora. Ga umma zinata ga malam Allah zanga zage sharafuddin ne. Sannu sadaukin jagora. Babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne. In ji sadaukin jagora. Ko dan ka gyara takardunka ka shigo ajin sabon ɗiba. Sannu sadaukin jagora. Ko don ku gyara zukata ku cire rawani karfi ba. Sannu sadaukin jagora. Kai bakon ka zata kun kai sai kun ka hau dokin roba. Sannu sadaukin jagora. Kai har ka danyana da Allah ba dan a ce kai ne wani in ji sadaukin jagora. Ga umma zinata ga malam Allah zanga zage sharafuddin ne. Sannu sadaukin jagora. Babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne. In ji sadaukin jagora. Zan waɗanda na turo ku don rusa aikin jagora. Sannu sadaukin jagora. Barin ku ba su taya ku zama ku za a dirkawa gora. Sannu sadaukin jagora. Gasi da zagzaki ya dawo ɗan Salihaji kan Zahra. Sannu sadaukin jagora. Suka ce da ku bai dawowa sun mai da ku majubai ne. Dubi sadaukin jagora. Ga umma zinata ga malam Allah zanga zage sharafuddin ne. Sannu sadaukin jagora. Babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne. In ji sadaukin jagora. Tabbatar muku kun yarda shi ne kuka yi mugun aiki. Sannu sadaukin jagora. Kun manta Allah kun bi su don kun ga su akan mulki. Sannu sadaukin jagora. Ko yanzu Allah ya nuna shi adda su shi ke mulki. Sannu sadaukin jagora. Matsalar kuɗin da suka ba ku kuma yarda shi aikin jani ne musa daukin jagora. Ga umma zinata ga malam Allah zanga zage sharafuddin ne. Sannu sadaukin jagora. Babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne. In ji sadaukin jagora. Tuna fa babban jagora ya ce da mu a rufe shafi. Sannu sadaukin jagora. In ka yi daidai ka gane in ka yi barna in safi. Sannu sadaukin jagora. In an ɗara maka ka gane in ka wuce wani ba haufi. Sannu sadaukin jagora. Neman matsayi neman mulki gunmu mini taɓewa ne in ji sadaukin jagora. Ga umma zinata ga malam Allah zanga zage sharafuddin ne. Sannu sadaukin jagora. Babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne. In ji sadaukin jagora. Kai da kace ba ka murnar ya fito mai ya same ka. Sannu sadaukin jagora. Kai ne kace in ba a yin sitiro galin an bar haraka. Sannu sadaukin jagora. Hikimowa ke kuma wai sai ya fitar da sunan ya baka. Sannu
sadaukin jagora. Muka gane sayyidin naka Ibrahim gafata ne, ki sadaukin jagora. Ga umma zinata ga malam Allah zaka zaki sharafuddin ne. Sannu sadaukin jagora. Babbar maya sabon shafi kowa ya zo aiki nai ne. In ji sadaukin jagora. An je ana so a ga sayyid al-zakzaki ga wusul umma. Sannu sadaukin jagora. Sai ya ce aje a yi tsari na ganin ta da'iratul ama. Sannu sadaukin jagora. Rusa da'iratul ama kuma yanzu tilasikin kuma. Sannu sadaukin